Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka dawo gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata ku je ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin karewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu. Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4. In na gama karatu na karɓi satifiket ɗina, to shi kenan aure ya mutu. To wannan shine wanda Abdullahi dan Abbas ya ce larura, kamar yadda famanu tura gaira bagin wala adin. Ai kaga akwai inda aka halatta maka ka sha giya ka ci naman jaki, inda ba wani abinci a gurin sai naman jakin, babu wani ruwa a gurin sai giya, kuma in baka ci naman jakin nan ko ka sha giyan nan ba za ka iya halaka. To haka nan ka zo gurin da ba mata, kuma kai ba za ka iya aure na dindindin ba, kuma kana jin tsoron za ka fada zina, saboda garin duk kamar ya jujo ma jujo haka suke, kowa zindir ake ta yawo. To kuma kana da sha'awa, ka yi azumin litinin da alamun duka dai kaga har yanzu abin bai yi ba. To zai ka ce to ke kira waliyin ki, in kira waliyina, mu zo a zauna, zo da kaina ga waliyin ki gani ga ke, a ɗaura mana aure. Amma auren gaba ɗaya shekara 4 ne. To wannan time ɗin da aka sa na ƙarewarsa shine ake kira mutu'a. To shi aka soke, abinda kawai aka cire a cikin auren mutu'a da auren dindindin shine lokaci, bambanci kawai lokaci ne. To su kuma shi'a ba ma lokaci ba, sai suka zo kuma da wani abin da ba ma wali, ba shaidu, wataƙila ma ba sanin iyayenta. Kawai ɗalibi ya zo jami'a, sun gamu da wata yarinya suna jami'a, su sun tura yasu jami'a ba su ma san ta yi auren ba. Shi kuma sai ya je shi da ita ce mata'atuki, ta ce mata'atuka, sai kenan sai ya ɗauko naira 1,000 ko 2,000 sai ya bata. Shi kenan kai ka tura yaka ta tafi makaranta, ita kuma akwai wani ƙato ya aure ta, kai uban baka sani ba a gaya ma ba. To kaga wannan ai me bambancin su da zina. Shine wanda BBC suka yi takarir a kai din a Iraki, wanda kana sauka a airport kamar yadda ake yi a Ethiopia. Kana sauka a Ethiopia za ka ga kawali ya zo maka da hotuna. Do you want, do you need, do you like, a taimaka wani irin turanci saboda su hanyar samun kudinsu yana daga ciki karuwanci. To hakan ka sauka a Iraki da Iran kuma nan kuma za su kawo maka, sai a kira ka gefe a ce akwai fata mutu'a, akwai karama, akwai babba, akwai yan shekara kaza, akwai kaza, ga hotuna, sai ka faɗi hotel ɗin da ka sauka da sauransu. Akwai wani babban malamin suna ɗan ƙasar Yemen da ya taɓa yin wani rubutu, sun je taro Iran, a cikin littafinsa ya yi rubutu da suka je taro Iran, aka sauke su a wani babban hotel, sai aka nemi 'yan mata nikakku sosai, wallahi shi na wajen shekararsa 65, ya kusa 70 yadda yake faɗa a littafin. Sai aka tura masa wani wai ta ce mai gyara masa ɗaki, ice malam da tsufana za su halaka ni, da tsufana za su halaka ni. Da in ya kulla ɗaki ya tafi taro, sai zo ya tarar kawai yarinya ta buɗe ta kwanta a kan gado. Ta ce mai, ta ce aiko ta aka yi, ko yana da bukata, ya ce me yake da bukata, tashkif. Allah mai sunnar da ƙarfi. Irin wannan raunaniyar sunnar ce mutum ba sai ka jera cewa to wataƙila akwai khilaful mazhaba, sai ya fada. Da duk wanda zai nemi biyan bukatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba kuma ta hanyar sadakansa ba, kwarkwararsa, da wanda ya ƙetare iyakokin Allah subhanahu wata'ala, ya ƙetare abinda Allah ya halatta masa zuwa ga abinda Allah ya haramta masa. Da wanda ne malamai suka yi hujja akan haramcin auren mutu'a, auren wucin gadi, irin wanda ya shahara a addinin mabiya shi'a. Shine mutum yana iya haɗuwa da mace ko a titi ko a kasuwa ko a wani gari,
su haɗu su yi yarjejeniya zai ba ta wani abu na kuɗi, ta kuma za ta ba shi kanta ko na tsawon yini ɗaya ko yini biyu ko yini uku ko ma awa ɗaya. In ta iya biya ta ba shi kanta shi kenan za a musu wani aure na je kana yi ka, amma aure da wucin gadi. Za a yi aure amma na wucin gadi na iya wannan ɗan lokacin. to wannan shi ne suke cewa nikahul muta. Za a samu mai ɗaura aure ta yadda abin ya ɗaura mata aure da wannan, amma kuma aure na wucin gadi. Wataƙila wani abu ya kai shi garinsu na sati ɗaya sati biyu ko wata ɗaya, sai ce to ta zo sai su yi aure, amma iya wannan lokacin za su rabu. Ko da zarar ranar ta zo shikenan kamar kuɗin ka MTN ne ya ƙare, shikenan ba sai an gaya maka cewa zai ƙare ba ko ya ƙare ba, sai dai ka ji ɗin sun yanke ka. To haka su ma da zarar wannan awannin suka ƙare shikenan ta zama ba matarka ba ta buƙatar sai ka ce na sake ki, shikenan kuɗin ka sun ƙare shikenan. Wannan shine auren mutu'a, auren jin daɗi, auren tamore. To abinda za mu gani a cikin ayar nan, Allah subhanahu wataala ya halatta wa mutum ya biya bukatarsa ta hanya biyu. Ta hanyar matarsa ta aure da ya aura bisa sunna, ko kuma ƙwarƙwararsa idan yana da ita. Abinda ya karu akan wannan, Allah ce ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne. Saboda haka wanda zai auren mutu'a bayan an haramta shi a farkon musulunci, an halatta, amma daga ƙarshe a yakin Khaibar an haramta shi. Sannan kuma a fatu Makka nan ma annabi ya ƙara jaddada haramcinsa, saboda haka haramun ne. To bayan an haramta wannan aure, duk wanda zaka aura da wannan siga to ba matarka bace, sannan kuma ba ƙwarƙwara bace. Tunda ba matarka bace ba ƙwarƙwara bace, to kaga ya shiga famarib ta gawara a zalika fa ulaika humul adun. Tunda bata zama matarka ba, bata zama ƙwarƙwara ba, saboda haka wannan ya tabbatar da haramcinsa bi nassil Qur'an, da nassi na alqur'ani. Amma kaunuha laysat mamluka, wanda zahiri ne, ko ya san ai ba baiwa bace, saboda haka ba ta shiga nan. Kasancewarsa ba matar aure ba, idan aka duba dukkan lawazim wanda aure yake haifarwa, abubuwan da aure yake haifarwa, yake tabbatarwa, shi wannan auren je kana yi ka baya tabbatar da waɗannan abubuwa. Misali, aure sabab ne na taurith. Duk mutumin da ya auri mace kuma ya rasu, za ta gaje shi. Ita ta rasu zai gaje ta. San cewa aure yana daga cikin asbabul irthi, abubuwan da suke sa a ci gadon juna. Masu auren mutu'a sun yarda cewa wannan auren baya halatta gado, kaga shi ba mata bace. Allah subhanahu wataala ya ce wala kum nisu ma taraka azwajukum wala hunna rubu mimma taraktum. Saboda haka kaga ubangiji ya ba wa miji rabin abinda matarsa ta bari, ko kuma wato rubu'i in tana da abin nan. In ba ta da shi, in ita ce kuma tana da rubu'i, idan yana da 'ya'ya tana da sumuni. Allah ya ce matanku. To su a gurinsu kaga tunda auren mutu'a ba aure ba ne, wannan auren na shirme ba zai tabbatar da gado ba. Kaga tun daga nan sun tabbatar maka cewa ba aure ba ne. In aure ne to gashi Allah ya ce ga gadon masu aure, ma'aurata, da zai gaje ta za ta gaje shi. Da ku kuma kun ce ba gado, to shikenan kuma kun yarda ba aure ba ne. Sannan iddatul wafat, rubutu iddatul wafat, waɗanda duk suka rasu suka bar matansu za su yi idda ta wafati, shine za su yi takaba. Alladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Allah ce wanda duk suka rasu suka bar matansu na aure za su yi jiran wata 4 da kwana 10. To shi wannan auren je kana yi ka na mutu'a babu wannan. Inda yanzu za a daura auren na tsawon kwana 3, ya fita je so mata lemo sai mota ta kare shi sai ya mutu, to ba ta da ikon ta je ta cewa ƴan uwansa ita matarsa ce a bata gado, kuma babu maganar ta ce akwai takaba akan ta, ba ruwanta da shi. Anan suka haɗu, anan suka rabu, kaga ba aure bane kenan. Allah subhanahu wataala Allah ya ce wanda matan ku ne kuka rasu, da dai na tawaffa minkum yazaruna azwajan
idan mata ne ya tarabbasa biya ku sai da arba'ata shi wa ashara amma kuma kun yarda cewa wani auren je kana yi ka na shirme babu iddatul wafat a cikin sa to kaga ya tabbata ba aure bane. Hadisan auren mutu'a annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya halatta wa sahabbai su yi auren mutu'a. Daga baya kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya dawo ya haramta auren mutu'a. Da ya haramta a shekara ta 7 wato lokacin da aka je yakin Khaibar sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hada da waɗansu maganganu waɗanda suke nuna auren mutu'a ya zama haramun na dindindin. Dalilan su ne, na farko dai ya ce auren mutu'a haramun ne daga yau har zuwa tashin alkiyama. Wannan ya nuna haramcin na dindindin ne. Waɗannan riwayoyin suna nan, wani abin sha'awa a cikin sahihi Muslim daga Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Dalili na biyu wanda ya ƙara tabbatar da kyamatar da haramcin auren mutu'a shine sai ya haɗa haramcin tare da haramta naman jaki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a riwayar sahabi Abu Talha, annabi ya umarce su da tukwanen jaki da suka daddafa jaki za su ci, ya ce su ainihin zubar, kuma haramun ne su ci. Sannan sai ya hada da bayani akan auren mutu'a. Idan ka kware da ilimin fiqhu, ba usulul fiqhi ba anan tukuna ma, ilimin fiqhu shi da kanshi fiqhun ka kware da shi, sannan kuma ka kware da ilimin usulul fiqhi, ka san abin da ake nufi da dilalatul iqtiran, wato abin da hada shi da wani yana bayyana kazantar da shi. Kamar giya, ran da Allah ya tashi haramta giya haramci na ƙarshe sai ya hada ta da caca da tsafi da kuma ainihin haramcin giya din. Sai a duba akwai wani sassauci da zai sa a halata maka tsafi, akwai wani sassauci da zai sa a halata maka bautar wani wanda ba Allah ba, to haka babu wani sassauci da zai sa a halata maka ainihin giya. To haka nan naman jaki bai halatta ka ci shi ba, to haka nan auren mutu'a ma bai halatta ka ci shi ba. Dilalatul iqtirani kenan, gwama hukunce-hukuncen biyu, to ɗaya na taimakawa ɗaya wajen ya tabbatar da hukuncin da ɗayan ya ɗauka. Kenan da ba ka yi son zuciya ka ce auren mutu'a halal ne bayan wannan hadisin na ainihin Abu Talha, in kana kusa da wani ƙwararren malami na ilimin usulul fiqhi irin su al-Imam al-Gharnati ash-Shatibi ko irin su Ibn al-Qayyim ko irin su Ibn Hazm, abinda za su ce maka kenan yanzu kana son ka ce naman jaki ma halal ne. In ka ce a ja naman jaki ai haram ne, sai ce to amma ai tunda ka halatta wannan ka halatta wancan ke. So su malamai na fiqhu a zamanancen mun so mu kwatanta muku kamar lauyoyi ne da kuma alƙalai. Wato ba kai ne kake da kalmomin da za ka hukunta kanka da su ba, su ne suke da kalmomin da za su hukunta ka. Shi yasa ka ji kullum na cewa in shari'a ta kama ka, musamman abokin shari'ar ka ya ɗauki lauya, kai ma ka ɗauki lauya. Tare da cewa a shari'ar zamani ko da ɗan uwan rikicinka bai ɗauki lauya ba, ya kamata ka ɗauka, saboda magana da alƙalin ita kanta idan kai ba fagenka ba ne to ba za ka iya ba. Hakanan masanin fiqhu da masanin ilimin usulul fiqhi yanzu nan sai kai kuskure a cikin amsa da za ka bashi, ko kuma a cikin wata buɗewar magana da zai maka, kai kuma sai ka ainihin rubuta kanka. yan shi'a suna kafa hujja da wata gaba a cikin ta duk tabbatar da auren mutu'a, inda Allah ya ce fa mastamta'atun bihi min hunna fa'atu hunna ujurahunna fariida, ma'ana waɗanda kuka ji daɗin zama da su cikin mata fa'atu hunna ujurahunna fariida, to sai ku ba su ujurahunna ladan su faridatan wanda yake wajibi. Sai suka ce al-istimta' nan gurin yana nufin nikahul mutu'a ko zawajul mutu'a. Zawajul mutu'a shine an-nikahu ila ajalin, yin aure zuwa wani lokaci sananne. Mutum ya ce na aure ki nan zuwa sati ɗaya bisa ga sadaki naira 5,000, in sati ɗaya ya wuce ba ma sai na ce na saki ba, kawai aure ya mutu shi da kansa, temporary marriage kenan. Shi a suka kafa hujja da wannan gaba a nan gurin. To a hakikanin gaskiya auren mutu'a a farkon musulunci halal ne. Sahabbai sukan samu kansu cikin matsatsi idan sun je yaƙi wata ƙasa, kwana da kwanaki ba su dawo gida ba, gauranci ya dawo mutum, sai aka ba da izini ka bayar da riga a matsayin sadaki, ka auri wance kwana 2 ko kwana 3, ka bayar da atamfa ɗaya, ka bayar da zani ɗaya,
ka yi auren kwana 7 ko kwana 8 shikenan sai ka bada sai a ce na aure ki bisa ga wannan atamfar ko turmin atamfar ko yadi 5 kwana 5 shikenan in kwana 5 suka yanke ba sai ka ce na suke ke ba ta riga ta so a farkon musulunci aka kai ko waɗanda suka tafi kasuwanci wani gari sun bar iyalinsu suna jin tsoron su fada cikin zina sai aka halatta musu auren mutu'a daga baya sai manzon Allah ya haramta shi har sau biyu na farko a gazwatu khaybar shekara ta 7 bayan hijira na biyu a fatahu makka bayan an zo an yi fatahu makka an bude makka a shekara ta 8 ko ta 9 manzon Allah ya sake haramta wato auren mutu'a cikin hadisin muslim yace huwa haramun ila yawmil qiyamah yace haram ne har ya zuwa ranar tashin kiyama ma'ana in ma mun dauki wannan aya fa mastamta'atun bihi min hunna waɗanda kuka yi aure na ɗan lokaci da su fa'atuhunna ujurahunna farida to ku ba su sadakin su wanda yake na dole ko ladan su na dole in ma mun ce auren mutu'a take nufi iyakantaccen aure mai lokaci mai gajeren zango take nufi to a takaice ayar dai an shafe hukuncinta ballantana ba wannan take nufi ba abinda take nufi da al-istimta'u a nan gurin shine saduwa da matarka a matsayinka na mace wannan saduwar ce da za ka yi da iyalinka a matsayinta na matarka shine ya wajabta maka ba ta sadakinta in ma da ka ba da rabi an yi jinga da kai in har saduwa ta faru ko da ka sake ta dole sai ka cika rabin in ma da baka ba da ko kubo ba an yi magana cewa an ɗaura auren wani da wance bisa ka sadaki naira 20,000 amma bashi zai biya nan gaba bayan saduwar ku sai kuma ka zo ka sake ta dole tana binka bashin wannan sadakin fa mastamta'atun bihi min hunna saboda abin da kuka mori da shi a jikin su mata din fa atuhunna ujurahunna farida ko ba su sadakin su dole ko kuma gaba ɗaya in bashin ake banku gaba ɗaya ayar abin da take nufi kenan amma shi a sukan makale sun ce ujurahunna ai tunda aka ce ajaru to wannan ya nuna ba sadaki bane ba domin sadaki sunansa as-sadaqu ko al-mahru Allah ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla haka suka faɗa to amma sun manta da cewa da as-sadaqu da as-sadaqatu da al-mahru da al-ajru dukkan su suna yin sadaki a cikin Qur'ani ko cikin hadisi an gane ku Allah ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu min al mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna a can gurin kuma auren mutuwa yake magana amma Allah ya sa masa suna ajar irin yadda ana ya sa masa suna al ajru al ujur jam'i na al ajru ina fata an fahimta